thalathun man takallama bi wahidatin minhunna faqad a'zama 'ala Allah al-firya ababai guda uku dukkan wanda ya magana game da su to ya girmama ƙarya game da ubangiji. Qultu ma hunna, nace menene su? Qalat sai tace man za'ama anna muhammadan sallallahu alaihi wa sallam ra'a rabbahu faqad a'zama 'ala Allah al-firya. Dukkan wanda yace da kai annabi muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ga ubangijinsa to ka tabbatar ya dauki babbar ƙarya yayi wa Allah ƙarya. Na'am. Qala Masruq yace wa kuntu muttaki'an fajalastu, da ina kishin gide sai naga zaman na zama ne sai na tashi zaune. Fa qultu nace da ita ya ummul mu'minin, ya ke uwar mummunai, unzurini wala tu'ajjilini ko wala ta'ajjilini, ki bini a hankali cikin darasin da kike dora mun, karki mun gaggawa, karki dora mun abin da kwakwalwata za ta kasa dauka. Alam yaqulillahu azza wa jalla, ubangiji ta'ala bai faɗa ba cikin alqur'ani wa laqad ra'ahu bil ufuqil mubin wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha. Allah ya ce wa laqad ra'ahu, haqiqa ya ganshi, bil ufuqil mubin, asasannin sama. wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra, ya sake ganin shi a wani lokacin na daban. Shi sai ya dauka cewa ya ganshi, wato manzon Allah ya ga Allah, shi haka ya dauki ayar. Fa qalat, sai ummuna Aisha tace ana awwalu hadhihi al-ummati sa'ala an dhalika rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Tace duk cikin halittu ni ne farko wanda ya fara yawa annabi tambaya game da ma'anar wannan ayar da ka kawo mun yanzu. Kafin wani ya tambaye annabi na fara tambaye shi, ka ko ya kamata na fika fahimtar ma'anarta. Fa qala, yace da na tambaye annabi sai yace inna ma huwa jibril, abinda ake nufi manzan Allah ya ga mala'ika jibril. Wa laqad ra'ahu, haqiqa manzan Allah ya ga mala'ika jibril bil ufuqil mubin. Haka wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra, manzan Allah ya ga mala'ika jibril, amma ba manzan Allah ya ga Allah ba. Ina fatan kun fahimta. Lam arahu ala suratihi allati khuliqa alaiha ghayra hatayn al-marratayn. Manzan Allah ya kara bayani da cewa ban taba ganin mala'ika jibril ba akan siffarsa da aka halicce shi sai waɗannan lokuta guda biyu, laqad ra'ahu bil ufuqil mubin da kuma laqad ra'ahu nazlatan ukhra. Yace in banda wannan duk lokacin da nake ganin shi ina ganin shi ne a siffar mutum, amma a siffar halittarsa a wannan karan ne guda biyu kadai. Na'am. Ra'aytuhu munhabitan min as-sama'i, na gan shi yana saukowa daga sama. Saddan izamu khalqihi ma bayna as-sama'i ila al-ard, girman halittarsa ya riga ya rufe abin da ke tsakanin